And are you sure? Oh no, Baba will not come because I can't hear the response. Are you sure you want to see Baba in the house? Baba is not hearing you. I'm serious about that. Because he just told me that he's at the gate right now. And I want him to know that people are actually missing him. Are you sure we want to see Baba and Senior in the house? Okay, Baba is getting ready. Baba is getting set. And then Baba will come with to join us now. Ya kamata a wanke kawai abun ma da ya faru dan ba a wanke ni da ruwan sanyi ba da ruwan zafi ne da za a ku ga nayi wani kala-kala to da Allah ku saba wa baba kun tira abun wata rana mun je wani wasa yiwo sai aka ce za a yi taro irin wannan aka ce na musulmi ne da kirista sai aka taro shi ta yi sai wanda ya fito zai ce kai ni fa kirista ne kuma ina fariya da haka shi kenan nan gefen sai ka ji musulmi ya tashi ni ma musulmi ina fariya da ni ma musulmi ne shi kenan don an jima sai ga wani mutum ya shigo yana shigowa an gaya muku sai zai buɗe wani akwati to ga dukkan alamu ne kamar bom ne a ciki sai ce ina musulmai da kirista kun san da ya bani ne sai na fara cewa ya kai dan manmuna yana ce kai musulmi ne sai ce ba ba kai ba ne sai na sake kallon ɗayan gefen sai na ce wa ɗaya ja kai ba ba ina ce kai kirista ne sai ba ba ina tunani tukunna tura Allah ba ba yana so ya gaishe da kowa da kowa ina wuni ku a sha akwai iyayen mu a nan gurin bai lura ba to tun da dai akwai iyayen mu ya kamata in tabu ko ya kuka gani ne in tsaya ke nan to shi ke nan kun ta ya kamata an gaya muku da ya ke yau kuwa to kun gani ba irin rashin sani ne yanzu da zan fito daga gida na ce baba mun tafi yawon sallah kun gani gina ne to ni yawon sanni ake yi sai baban ne ya ce mun baba zo mana ina zuwa sai ya ce mun tun daga bana aiki a yutin nan ka samu taguwan hankali yawon sallah kuma baba don yau to baba ana taro ni ba ban san nane ba don haka yanzu bari mu tambayi bellan lukuman in ya gaya min to zai kira baban mun gaya mai yawon mai na zoyi bellan lukuman mai so da wannan tara We are here to celebrate Nigeria's centenary, 100 years of Nigeria's existence. Mojiya nake yi wannan lukuman. Shi ma wannan lukuman nan barin ba ku labarin sa ga ku ne a ta zuba turanci nan. Kun gane ne. Bello lukuman ne wata rana mun je neman aiki. Lokacin bai yi da turanci ba. Shi ke nan da na shiga ni sai aka fara tambaya ta aka ce yaushe Nigeria ta sami yancin kanta na ce 1960 shi ke nan sai aka ce to mai sunan shugaban kasar nan sai na ce Goodluck Ebele Jonathan sai aka ce to ka amsa wannan sai aka ce shin cutar AIDS an samu maganin ta kuwa sai na ce har yanzu dai abin da likitoci ba su gano ba kenan shi ke nan sai na fito ballan a gani na sai ce baba
കാസംപദം കൂടും പരക്കൈന തൂകരുന്ന ചെയ്യാജൻ കവല്ലൂർ ആകട്ടെ കരണ സംഭവമായിരിക്കുന്നവർക്കൊരു What is your name? Say, say, good luck, and then you can't answer. Say, say, my, ah, if you have your name, I'd like to say, look, young man, do you think you are in your senses? Say, say, I just haven't taken it to you, and I don't know where you are. I love it, I love it, I love it, I love it. Abdullahi ya ce ba bai a kusa da shi. To Abdullahi ya ce ba sai kai a hankali. Yan Abdullahi ba bai ya fito daga asibiti.